bana inda rubuto kilewa sile barka alhamdulillah inda kawo kada inda amusu barka Donmon bana dane iskin dane iskin yarima Donmon kana ne mutumina ina nan ba ya kwana biyu kai mutumina lafiya ka gan mu yau wannan farin ciki ba wannan ba tukunna wai kamar naji kana kanuri fa ba mutumina ai ne yanzu na koma dan Borno haba dai na koma yaron Zulum ba na ji kaman ka ce kai ne PN ya Bello ba a Kogi dala kwarka bata mun rai yau muna farin ciki yau an zo mun gama commissioning na flyover mu first flyover mu a Borno State kwarka bata mun rai kwarka kira wancan to shikenan yanzu yau shi zamu je mu commissioning naku na Kogi in ka sake kiran wani abu ka sake wani magana fa ka san mu yanzu ka manta ta can wannan sai dai ko nan gaban Allah ya sa abu zai kyau ka manta ta can yanzu ba na so yin maganar shi kwarka sa yanzu zamu canja ma suna kenan yawa Zulum kawai ko yawa Zulum to shikenan Zulum Donmon kawai Donmon yaron Zulum amma ka ji labarin commission da ake a cikin university ma tukunna commission yau ya ai inda aiki ne ina ga kamar asali fa da aka haife Zulum nan sunan da aka sa mishi din fa ma'anan Zulum din maybe aiki ne mu ba mu sani ba shine Allah ya riga ya kawo mana haske ya zo Borno Zulum aiki ka duba flyover nan saboda Allah da Annabi yanzu saukin da za samu ba nawa a shekara nawa bai kai shekara 2 ba fa amma ka ga plan ka ga yadda abubuwa yake tafiya ni a yau wannan abin da zan ce wa Zulum shine Allah ya bar mana wannan mutumi kuma aikin nan kwar ya dena ya ci gaba flyover ya zuba yayi ta aiki kawai ko ta ina to Zulum nagode Donmon da Zulum nagode yanzu kake magana woko Zulum duk a jihohi na arewa maso gabas Borno ce farko da ta gina flyover ayyukan ka Zulum mun ji mun gani mun ga shi na gaske ake aikin ta babu inda an ga ƙwararrun injiniya su da kan dudduba shekara ɗaya aiki ɗaruruwa sai Borno ana ta faɗa da duk titunan da ke kwastam idan ka ga sai ka zata ba dan adam ne yake ba ayyukan ka Zulum mun ji mun gani mun ga wanda ya shekara bai ga kasuwar kwastam ba idan ya je ya wuce sai ya zargi ba can ne ba shekara ɗaya aiki ɗaruruwa sai ya karafuna za ka gani gami da na'urori ka san da cewa aikin na gaske ne kuma babba ayyukan ka Zulum mun ji mun gani mun ga ana ta aikin hanya a biyu